Kusan shekaru biyu kenan tun bayan kafa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, amma wasu na korafin cewa gwamnatin na tafiyar hawainiya kuma ba su san inda ta sa gaba ba. Kwatsam kuma sai ga irin wannan korafi ya fito daga bakin wacce tafi kowa kusanci da shugaban. Mutane ne sun fara rarraba kawunan yan APC, to shi din yana kawo mana damuwa da yawa yanzu, saboda suna ganin su suka yi wahala amma ba su ko ina yau. Waɗanda ba su yi wahala ba ko katin zaɓe ba su da shi, su suka zauna kan mutane suke yin kome da kome. Abin da nake gudun musu shine borin mutum miliyan 15 har da rabi kusan da ce. Kuma shi shugaban kasa ya san da haka, alal misali waɗannan cewar akwai wasu da suke hana babu. To ko ya sani ko bai sani ba dai wanda suka zaɓe shi da su sani. Ba abin da zan gaya mishi, dan yana kallo cikin waɗanda ya zaɓa din gaba ɗaya saka, in an tambaye shi cikin mutane a ce ko 50, 45 ba sanin su ne ba, bai san su ba. Haka kuma nake zato, saboda ni ma ban san su ba, kuma na zauna da shi shekara 27. Ya gaya miki misali matsayin sa cewar shekara ta 2019 zai sake tsaya? Bai gaya mun ba, amma ni dai na yanke hukunci. To, Hausawa dai na cewa ruwa baya tsami banza. Ku kasance da mu domin jin wannan hira ta musamman da uwar gidan shugaban Hajiya Aisha Buhari ta yi da sashen Hausa na BBC.